Turka shi, ƙasar Amurka ta kai hari cikin Najeriya a daren jiya. A daren da ya gabata ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya umarce jami'an tsaron ƙasarsa da su gaggauta kai hari wa 'yan ta'addan Najeriya. Baya ga jan kunnen da ya musu na kwanakin baya da cewa su shirya da hare-haren Amurka dangane da nuna wariyar addini da suke da Kiristoci, wanda ƙasar Amurkan take zargi da cewa iya Kiristoci ake kashewa a arewacin Najeriya. To baya ga harin da ya kai musu a daren jiya, ya tura musu da kuma zazzafan martani da cewa muddin ba su ajiye makamansu ba, wannan martanin da aka kai musu ko kuma harin da aka kai musu kaɗan ne daga cikin hararen da zai kai musu. Ta wani bangaren kuwa wasu majiya labaran ana cewa wannan harin da ƙasar Amerikan ta kawo Najeriya da sanin gwamnatin Najeriya, baya ga wasu ne aka kawo wannan harin domin ta'azzara domin maganin matsalan tsaron da yake a fuskantar arewacin Najeriya. Sai dai wasu daga arewacin Najeriya sun fara kira da gwamnati ta tsawatarwa da Amerika dangane da wannan hararen da take kawa, saboda a cewar su nan gaba zai iya fuskantar fararen hulunan da suke kusa da ƙauyukan da 'yan ta'addan suke cikin dajin. Kaga kuwa an samu gagarumin matsala dangane da a kawo ƙarshen ta'addanci kuma ya fara fuskantar mutanen cikin gari. Wasu kuma suna ganin wannan hararen da gwamnatin Amurka ta kawo shine daidai, duba da cewa gwamnatin Najeriya ta fi shekaru nawa ta kasa magance wannan matsatsalo. Kaga kuwa barin 'yan ta'adda zai ci gaba da samar da matsalar tsaro a arewacin Najeriya har su kai ga wani matakin da ya kasu sai an sha bakar gwagwarmaya sosai. Amma a cewar wasu, yanzu kuwa in aka bar ƙasar Amerika ta sa hannu a cikin wannan lamari na matsalar tsaro a Najeriya, za a iya samun sauki a ƙasar. Har zuwa yanzu dai babu wata babban majiya da take nuna cewa wannan harin da aka kai ya taɓa fararen hula a arewacin Najeriya. Har yanzu dai gwamnati bata fito ta yi cikakken bayani dangane da wannan harin da Amerika ta kawo ba. Da fatan kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.